M Sharifi da auta MG boy. Yalla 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 MG boy recording. da samari in kuna zuwa yau mun zo ga sabo na kirkira. Auta ne MG boy tare da Umar M Sharif. Komai da lokaci Allah ne yake da zamani. Kun ji tambara karfe jira ku zo mu taka rawa. Komai da lokaci rabon ka zaka ci nawa ku bani in yi rawa. Ka ji su ci tsaki kara ku sai jaki kifi gatan ka shine ruwa. Taka taka ku zo mu taka mata da samari sai ku gyara. Shi lokaci in ya kai aikar ya zamci jara. Salamu alaikum auta baiti ni na fara. Bako gare ku bani gurin zama ku jera. Kyawun fara ai mata damu mun zo gari gashi ku ganmu. Rabo rabon wani bai zama a gurbi na zaman mu. Munafiki cikin duniya na gane bai bai ra'ayinmu. Kamar kuda a waje na sakainuwa jama'a suka bi mu. Almatiri ya kacin kanzo muna ma suka ba mu. Kamar da wasa yau gamu da sabuwa. Gashe na Allah aka ce wa kainuwa. Auta da Umar yau mun zama yan uwa. Karin ciki dole mu nuna wani guda gashi mu zauna. Karan lalura gudun asara to ka yawaita dabara. Da sallama na faro baiti na tsaya ku ji zance. Auta MG shi da ko sauti na ya tantance. A wakar shi ni na sako miliya na amince. Kun ji tambara karfe jira ku zo mu taka rawa. Komai da lokaci rabon ka zaka ci nawa ku bani in yi rawa. Ka ji su ci tsaki kara ku sai jaki kifi gatan ka shine ruwa. Samu rashi Allah wani bai ga wannan ba. In ka rike Allah ba zai hana ma ba. In ka yi lahula ba za a iya ma ba. Farin ciki muka zo mu saka kuma soya. Auta MG da Umar M Sharif mun gode wa masoya. Yan mata da samari in kuna zuwa yau mun zo ga sabo na kirkira. Auta ne MG boy tare da Umar M Sharif. Komai da lokaci Allah ne yake da zamani. Kun ji tambara karfe jira ku zo mu taka rawa. Komai da lokaci rabon ka zaka ci nawa ku bani in yi rawa. Ka ji su ci tsaki kara ku sai jaki kifi gatan ka shine ruwa. Taka taka